Assalamu alaikum Payoneers. Sabbin update ko kuma nace bayanai masu matukar muhimmanci ga duk wanda yake manin file. Ya kamata a ce ko kuma ya zama wajibi a ce ya san su wanda za su zo muku a wannan bidiyon. Abu na farko bayani akan KYC na file network. Na biyu babban abin farin ciki game da KYC na file network. Na uku hasashen farashin da ake game da file network. Sai na hudu bayani akan passphrase wato wallet address da alakarsa da KYC. Sai abu na biyar tutorial a aikace yadda KYC din zai gudana, ma'ana yadda zaka yi KYC dinka idan an fara. Abu na shida abu na karshe yadda zaka iya zama validator wato ma'aikacin da zasu tantance pioneers lokacin KYC. Kafin mu fara ina bukata abu ɗaya kacal daga gare ku dan Allah wanda na san ba za ta rike ku da komai ba, shine idan kalar rubutun kalmar subscribe ɗinku ya kasance ja, to dan Allah a danna ya koma fare. Idan aka ce KYC ma'ana know your customer, ka san abokin cinikayyarka kenan da Hausa. Ma'ana ko kuma hikimar yin KYC shine a tantance mutum ne yake yin mining din ko robot, sannan a toshe kafar masu ke kira account sama da daya. Ko team na file network sun fitar da kididdigar sama da mutum billion 30 ne masu mining file, wanda daga zara an kammala KYC sun ana tsammanin adadin zai matukar raguwa zuwa miliyan 30 ko miliyan 20. Kakenan wannan ya tabbatar da cewa KYC zai karkada account na bogi da kuma mahandama. Za a dauki tsawon watanni 6 ana KYC, wanda kowa yake da isasshen dama da lokacin da zai KYC dinsa kafin a kammala. Da zarar mutum ya tsalla KYC, to gaba ɗaya file dinsa da ya yi mining banda wanda referral suka tara masa za su matsa zuwa minin wallet din shi. Sannan daga lokacin da referral dinsa su ma suka KYC suka kammala, to automatically wanda ya samu ta karkashin su za su matsa mainnet wallet din nasa. Abu na biyu babban abin farin ciki game da KYC shine a farko a shekarar 2021 Pi sun yi shirin haɗin gwiwa da UT application wajen tantance mambobinta na Pi, sai dai duba da tsauri da UT ke da shi wajen yin KYC, wanda idan da UT din ne za su yi KYC, to akwai hasashen cewa wasu kasashe da dama za su rasa Pi quiz dinsu. Duba da UT suna karɓar international passport da driving license ne kadai yayin KYC, sannan ba kowace ƙasa bane a duniya suka yardaddu ko kuma nace suke zama valid a ƙasar wajen tantancewa. Wannan ta sa Pi za ta fitar da application nata wanda zai zo da tsarin tantancewa har ma ya fi UT tsari wajen gudanar da tantance KYC, wanda idan muka duba a duniya yanzu babu wani app mai tsarin mai tasiri wajen KYC sama da UT. Amma da zarar Pi sun yi nasarar kammala nasu, to za su zo su shanye tasirin da UT yake da shi wajen yin tantancewa na KYC. Dalili ko shi ne Pi sun yi duba da mutanen duniya kaf, babu ƙasar da ba a mining na Pi. Sannan kasancewar wanzuwar mabambanta ID card masu ɗumbin yawa da yanayin tsari a faɗin duniya, hakan ta sanya za su aminta da sauran ID card kamar national ID card, voters card da sauransu. Sannan za su yi ƙoƙarin kiyaye doka da privacy na kowace ƙasa, su tabbatar ba su saba mata ba ta ɓangaren tsarin kuɗi, tsaronsu da kuma yarjejeniya da duk wani abu da zai haddasa su zama invalid a wannan ƙasa. Wanda abin da nake nufi invalid, kar su zama korarru ababen hofantarwa. Saboda haka wannan ya zama abin farin ciki ga mambobin Pi tare da duk wanda ya tsallake KYC a app ɗinsu. To nan gaba za ka iya amfani da shi wajen yin KYC daga wani kamfani ko kungiya da ke duka faɗin duniya. Kun ga riba biyu kenan ga masu mining na Pi. Abu na uku hasashen farashin Pi. A farko kawo izuwa yanzu Pi ba shi da wata daraja ko abin da za a kalla a yi la'akari da shi, amma da sanin lokaci mai zuwa kaɗan Pi zai zo darajar da sai ya baiwa duniya mamaki. A yanzu babu wanda ya isa ya shaida Pi zai zo da daraja kaza, ko da kuwa Nicole ne da kansa. Sai dai masana a duniyar blockchain technology under cryptocurrency akwai damar da ke gare su na hasashen farashin coin. Hanya ita ce za su ɗauko market cap wanda coin ke da shi su raba da circulating supply nasa. Wannan shi ne zai baka farashin coin. Sai dai kash kawai zuwa yanzu ba mu da masaniyar market cap tare da circulating supply na Pi. Ma'ana market cap shine yawan adadin kudaden coin da ke cikin kasuwa. Sannan idan kana son gane market cap, za ka ɗauko farashin coin a wannan lokacin sai ka yi terms ɗin shi da circulating supply, shine za ka sami market cap. Shi kuma circulating supply
kuma yana nufin adadin coin din da ke juyawa a cikin kasuwa a hannun mutane wanda ake siye da siyarwa da shi. A takaice dai abinda kawai aka sani game da FI shine total supply dinsa wanda yana da 100 billion FI coins, ma'ana adadin yawan FI coins duka a duniya guda biliyan 100. Don haka masaniyar farashin da FI zai zo da shi remain silent. Amma kuma ko ba a faɗa maka ba, ka san alamar ƙarfi tana ga mai kiba. Sannan a wannan gabar zan bayo ƴan uwana ƴan arewa shawara, idan baka mani na FI to ka fara, sannan idan ma ka tsaya da mani to ka ci gaba. Sannan ku sanar da waɗanda kuke tare da su su ma su mani na FI don gujewa da na sani wadda ba ta da amfani. Sannan kar a manta da subscribe ba don Allah. Na hudu, face price. Ku sani cewa idan face price ɗinka ya ɓata to ka rasa tsanin da zaka hau ya sada ka da KYC. Saboda haka ma FI tun kwanaki suka fitar da gurin da zaka je kai confirming na face price ɗinka, a tabbatar da cewa yana nan. Yanzu zan nuna mana yadda za mu confirming na face price ɗinka. Confirming na FI price ɗinku. Farko dai kafin ka fara shugwa shi kansa app ɗin naka na FI, ya kamata ka je ka fara copy ɗin wancan price ɗin naka daga inda ka ajiye shi, ya danganta inda ka adana. Mu da wanda muke tare da su mukan ba shawara ka adana, sukan adana shi akan keep note ko kuma kowane irin app ne dai da kake adana note a cikin rubutu. Ka je ka copy ɗin sa, ka zo wannan ƴan layukan ka danna shi inda ke ganin bayanai, sai ka danna minute. In ka danna wannan dan daki biyar jirgin ko yawwa ga inda aka sa minute checklist gashi nan, nan zaka yi clicking, zaka yi scrolling inda aka sa confirm your FI wallet to zaka shiga. Yawwa yanzu ya bude, zaka yi passport ɗinka da kai copy, zaka danne a nan, sai ka danna first. Kana danna first za su fito kalmomin nan da suka baka, kamar yadda suka baka misali ga sunan Alpha, Bravo, Charlie, Charlie, Echo ga sunan. To ga wani gargadi, kar mutum ya saki ya je ka je ka gwada firstin ko na ce firstin din wannan face price ɗinka a wallet ta account ɗin wani kuskure ne da matsala. Sannan sai aka kaddara ka manta face price ɗinka ko kuma ka rasa su, mafi sauki abin da zaka yi ga inda suka sa create a new wallet here. Kana gama creating new, ka zo kai firstin sannan ka danna confirm your wallet, shikenan. Wannan shine game da confirming na face price. Thank you. Lura da kar bidiyon ya tsaye, abu biyun ƙarshe kusan wanda suka fi muhimmanci za mu raba su a yi bidiyon su daban. Idan za ku yi dakon mu nan da 'yan sa'o'i za mu yi upload ɗinsa, ko kuma ku danna ƙararrawa sanarwa wadda za ta ba ku damar sanar da ku da an ɗora bidiyon za ku gan shi. Wannan muhimman batu, kar ka amfana da su iyakanka, ka daure ka tura waɗanda ka san suna mining na FI network. Na gode, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba wanda za mu yi tutorial da Hausa yadda KYC zai gudana tare da gyararrakin da zaka iya yi idan an haɗu da wata tangarɗa a yayin KYC, sannan da damar da mutum yake da ita na zama ɗaya daga cikin ma'aikatan da FI za su ɗauka wajen KYC.